masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce, a kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala. Kairat, ina zurfafa tunani na kanki a lokacin da bana tare da ke. Babu abin da yake faranta min raina kamar gani ga ki a kusa da ni. Khalid kenan, aini idan bana tare da kai ina jin kaina tankar na rabu da wani bangare ne na jikina. Gaskiya Kairat, ina mai tabbatar miki da cewa matukar idan kina tare da ni ba za ki taba zubar da hawayenki ba, domin nayi alwashin zan zama miki garkuwa har zuwa karshen rayuwa. Khalid, daga ji da gani babu tambaya, a zahiri da kuma fadili ni taka ce har abada, domin na mallaka maka kaina. Duk lokacin da idanuwa na suka hango kyakkyawan suranki, sai in ji tamkar na hango tauraro ne daga cikin sananin samaniya. Allah sarki Khalid, ban san yadda zan kwatanta maka tsananin soyayyarka a cikin raina ba. Karki damu Kairat, ai dukkan abubuwan da ke cikin zuciyarki suna nan a rubuce a fuskarki. Haka ne Khalid, gashi na lokacin shiga latto yayi, mu je kawai. Kyakkyawar kala gurin fata ce, masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce, a kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce, a kalamai tana da daɗin zance. Bani mana, ka bani mana. Ya zan baka ne. Gurin fata ce, masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. Ba za ka bayar wani ko mene? Kyakkyawar kala gurin fata ce, masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a. Bai dace da ke ba Kairat, kin kebe kin zauna ke kadai kamar wadda take cikin wata damuwa alhalin baki a ciki. Khalid, a iya sanin da na maka baka taba aikata kuskure ba, amma ga shi yau ka yi saboda ina cikin wani damuwa. Kairat, ina son ki sani cewa ni kuskure baya taba samun waje a fagen soyayyarki, don haka ki dauka ni bana aikata kuskure a kanki. Me damuwar taki? Khalid, ka fi kowa sanin cewa rashin ganin ka a kusa da ni babban illa ce ga rayuwata. Haka ne Kairat, amma ina son ki sani kasancewar hakan ni ma barazana ce ga rayuwata. Don haka karki damu, insha Allah wata rana za mu kasance a karkashin inuwa ɗaya. Kin ji ko? Ina jin farin ciki da rana tsaka, saboda kalamanka suna kwantar min da hankalina. Allah ya nuna mana wannan ranar. Amin Kairat. Khalid, dama abin da ya sa na kira ka, an ba mu wani assignment ne a islamiyyar mu wanda na kasa cikawa. Shine ina neman taimako daga gare ka. To wani kala sai mai naka Salim? Malamanmu ne suka ce mana mu kawo sunayen sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. guda 10 wanda aka musu bushara da gidan aljanna tun suna da rai. To sunayensu nake so ka faɗa mu. In dai wannan ne ai mai sauki ne Salim. Yauwa Khalid, na san zaka iya, ina jin ka. To na farko shine Abubakar Sadiq, na biyu Umar bin Kadaf, na uku Usman bin Affan, na 4 Aliyu bin Abi Talib,
na biyar Dalha ibn Ubaidullah, na shida Zubair ibn Awam, sannan Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Wakas, Sayyid bin Zaid bin Amar, Abu Ubaida bin Jarrah. Goma Abu Ubaida bin Jarrah. Na gode Malam Khalid, Allah gafarta malam. Oh, abin ma har da zoliya ne Salim? Na isa Khalid, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Sannan a fuska mai yawan fara'a ce, a kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, masoyiya ta kyakkyawa ce. Ya, buga waya na fa. Wani waya ka kai? Tafa. Waya na fa. Wani waya ka kai ku tafa ba? Kai! Khalid, zuciyana tana ce min kan na yi nisa da masoyina saboda tsananin shakuwa. Kairat, na kikance da matsanancin soyayyarki, saboda na lura ba zan iya rayuwa idan ba tare da ke ba. Khalid, tun daga lokacin da na ci karo daga soyayyarka har izuwa wannan lokacin, kai ne kake bani kulawa da kuma kariya a cikin makarantar nan. Gatan da kake nuna a gare ni yasa zan kira ka da rabin raina. Kairat, ki sani wadda ya min alkhairi shi zan sakawa, domin duba ga yanayin da kika yi min tarin alkhairi wadda a ciki har da shimfiɗa ta fuskarki. Kin ga ya kai a ce ni ma na kira ki da rabin raina. Salim, ina fatan ka ci jarrabawa. A cikin mu ɗaliban da aka ba mu assignment, ni ne na zo number 1. Tabarakallah, masha Allah, congratulations, na taya ka farin ciki. Ba komai, ai kai ma ka taimaka min sosai Khalid wajen cin jarrabawa. Haka ne, Allah ya kara faɗa da tunaninmu. Amin amin. Yawwa Khalid, wai shin ya labarin Kairat? Kairat tana nan lafiyanta kalau. Wai shin Khalid ka san inda take, ma'ana gidansu? A zahirin gaskiya ban taba zuwa inda take ba, hasali ma ban ma san ina ne gidansu yake ba. To ya kamata a ce tun a yanzu ka fara neman inda take saboda wata rana. Amma ka ce wani abu Salim, gaskiya yana da kyau a ce na fara sani inda take. Gaskiya kwanan nan bata ma zuwa hostel din ma, dan na je wajen kawayenta suka ce min bata zuwa kwanan nan. Amma yana da kyau in fara bincike akai saboda bata ma shiga yanzu. Amma gaskiya Khalid, wannan agogon naka ya maka kyau sosai. Haka ne? Kwarai da gaske. Allah sarki, ai basket ne bani shi a lokacin na bikin birthday. Yawwa, daman ina so in san waye basket a wajen ka Khalid. Sannan a fuska mai yawan fara'a ce, a kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, masoyiya ta kyakkyawa ce. Basket amini na ne, sannan kuma dan uwana ne. Mun fara abokantaka ne da basket a ranar Juma'a a shekara ta 2015. Kama tun daga wannan lokacin har ilahu zuwa wannan lokacin muna tare da shi. To wannan shine takaitaccen tarihinmu. Amma gaskiya tarihin ku ya fara bani sha'awa. Kuma yana da kyau a ce na fara haɗuwa da shi tun a yanzu. Ai duk wanda na kira shi da amini na, ke ma ka yake a wajenki. Haka ne. To karki damu, yanzu haka baya gari ya je Abuja, amma da zarar ya dawo zan kai ki wajen shi har ku gaisa da shi. To Allah ya kai mu lokacin, sannan kuma Allah ya kashi lafiya.
Amin amin Kairat. kyakkyawar kana gurin fata ce masoyiyata kyakkyawa ce sannan a fuska mai yawan fara'a ce haka na mai tana da daɗin zance kyakkyawar kana gurin fata ce masoyiyata kyakkyawa ce sannan a fuska mai yawan fara'a ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina dan Allah tambaya ce da ni. Allah ya sa na sani. Gidan su Kairat nake nema. Kairat. Wace Kairat kenan? Ta fara tana da kwale, ba doguwa bace, sannan ba gajeriya bace. Okay, na gane ta, amma lafiya? A lafiya, dama makarantar mu ya ɗaya da ita, so bana ganin ta ya kai kimanin 2 week. Sannan na je hostel nasu na tambayi kawayenta. Suka ce min last week ta daina zuwa. Su shine suka bani address nata sai na taho. Allah sarki, ai ta koma garin su. Kana nufin ka ce ita ba 'yar nan bace? Kwarai da gaske. Oh my god. Haba Kairat, ya zaki min haka? Abokina, dan Allah ina ne garin su yake? Kaduna ne ba? Ba komai. Na gode abokina, amma na ci alwashin wallahi sai na je Kaduna na nemo inda take domin garin masoyi baya nisa.